akaram kallahu baya nake yi zan faɗo ma ita dadin ka akaram kallahu lafiya an ce wai duk wanda yin su kuɗi ko kai ya ci ba na sa bane sai ya ci haram wannan haka yi Qur'ani ma Allah ya faɗa kanka ci abin da ba naka ba ko ba ka bane kuɗi ko miliyan nawa ka tsinta ci ko dubu nawa ka tsinta gaskiya ne ai shi arziki na Allah ne wannan haka wallahi Allah ya ji daɗi kana nufin kenan kudi wanda ya kuɗi kai ya sake ci ba nasa bane ba nasa bane kar ku ci to kaji shikenan wai abin da yace wai aka tsinci kuɗi ya kaji ba kaji wani abu ganta lami ta ma zai ina ga wallahi ya fi ma ji gaicin wa ka san kome ina 1000 nan ka gwada ajiye ta a can wajejen mu gani zai dauka ko ba zai dauka ba yawwa kuma mun je wajen ka ce mana ba ke wanda ya kai ya ta haka ka ce mana ko ba duk wanda ya ga irin wannan batun ya gane ko jahili shi jahili ne